Alhaji daɗin kowa, na ji an ce ɗan baba ya bace, kuma an neme sa ba a gansa ba. Na yi iya cigiyar da zan yi, ba inda ban shiga ba a cikin garin nan lungu-lungu, amma ban samu labarin ɗan baba ba. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Hajiya Bilki, ya kike rafka salati haka ba cewa maka ya mutu ba. Ya za a tabbatar da haka? Bayan na gaya ma a faɗaɗa bincike ta kowane ɓangare. Dama mutane suna faɗa a gari, ɗan baba tantirin ɗan iska. Ya kamata ka rinƙa mai kyakkyawan zato, ni dai ka yi ma ɗana fatan alheri. To shi kenan. Daniel, ka yadda za ka aura wa Samuel Stephanie? Ba zai iya yi wa Stephanie auren dole ba. Gloria, kin ji abin da Daniel. She's still a child. Ai yanzu bata maliki hankalinta ba. She is naive. Amma fa Daniel, akwai magana. Samuel ya ba da cek na miliyan 10 in har ka yadda Stephanie ta aure shi. A matsayina na babanki, ina roƙon ki manta da Nasiru kwata-kwata. Ki yarda ki aure Samuel. Dun fitar da mu a cikin wannan wahala da muka shiga cikinsa. To fa, Stephanie ke kin yadda ki aure shi? Na yadda. Samuel. Ana yin gwarama a garin daɗin kowa.